Gaskiya ne. Wannan bidiyon da kuke gani a ƙasan Biafra ne in ba ku manta ba. Biafra ta fita ta nuna kanta a matsayin ƙasa mai zaman kanta wanda tana da jihohi guda 40. Wanda Najeriya ma da take cikinta karan kanta jihohinta bai kai guda 40 ba. Amma 'yan Biafra sun ce su suna da jihohi guda 40. A inda kowanne ƙasa kuna gani in suna tafiya haka da su zo za a kira sunan ƙasan a kuma ce musu sannu da zuwa babban birnin tarayya nasu na wannan ƙasar nasu kenan na Biafra. Ita dai Biafra ta kasance wani ƙasa wanda ta yi ƙarfi mutuƙa a kafafen sada zumunta watan a social media kenan. Amma mu kalli bidiyon inda ake kiran sunayen jihohinta. I heard the state of Biafra, you're welcome. Idunebon state of Biafra, you're welcome to this occasion. South Atlantic state of Biafra is coming. South Atlantic state of Biafra, you're welcome. South Atlantic state of Biafra. Welcome Urobo Isoko state. We welcome Urobo Isoko state of Biafra. He has a confederated capital territory. That's Ebube, the capital territory of Biafra state. You're welcome.